taron tsayuwa. Dan alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira. Dan alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira. Dan alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Zamani malicina sanya kabuli cikin dukkanin lamarina dan sai da zara dan yi mamma almaulana wanda kullum ganin su aini take kewa. Yara kuka kara yin salati da salami kun wanda ga anbiya ya zamto limami ya kairul kalki san kaban masalin zami sai dil kaunai da mai isa ranar tsayuwa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Ya Allah sa da ali ya'yan girma masu isa tun anan da rango ba a imma kan nuna isar su rafu zai tashi kiyama kullum as'alukum tara ta kan kowa. Sayyida Zara Zakiya tilas gun kaunu tarkake muki soyayya walla ya san ki ummamun ne na taqiya ke da so a zahiri ya kyakkyawa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Labbai kabula san Husaini da Zainaba shine bai taba gudu ya kyale manzo ba shine in ya taho ka tsaya dogen oba shi ke sara guda a bakun kushewa. Ya umman shugaba kisa ayi muni danke sai dai abu dallana na kun kawo haske san annabi babu san ku wallahi da sake babban mamu da abi ɗalibu dan baiwa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Ya alil baiti kun yi wa kowa rana Adamu ma an yi masa dan kuma soyana yayi kamun kafa da kuya yan tukumana ku ne bashin da ba a kare ajiyunwa. Ake rikewa ta yi sauri jirgin nuku an karbuta ya yi kwari komai ma sai da ku yake yin tasiri gane kadarin ku dole sai ranar tsayuwa. Jirgin nuwan da duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabo taron tsayuwa. San ku rabo takin ku musifa da tsiyata duk ganin da baya ganin girman kuma kanta kaskantacce ya bi ku yanzu ya fifita sha yanzu ka samu lafiya sai yan bayuwa. Jirgi ne da in ka hau tabbas ka tsira inni tare kuma shugaba ya yi bishara duk sutura babu san ku sunan ta tsirara mai san ku shi ne rayaye maki gawa. Jirgin ruwan da duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabo taron tsayuwa. Allah dai musai ya ce zai yi sabi amma ga hanyar tsiran ku idan kun bi kuma shi ne sakamako guna in ji rabbi kuma ki zan tambaya a rana ta cikowa. A cikin makusantana ‘ya'yan Fatima da Haidar Maulana ya rabu ka shaida ni da su ko da amana iya wuya bambarin ku har ranar mutuwa. Jirgin ruwa
sakalaini, ‘ya'yayen ɗaki na sannan ƙur'ani, in dai har kun rike su to kun rike tsani, wanda za su kai kuma koma ta ni'imtarwa. Sannan ya ce dan Allah kar ku sake su, ɗane yake ta magiya kan a rike su, wai wanda littar ma dan shi aka yi su, shi yake ta magiya yana maimaitawa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alil baiti ne rabauta ran tsayuwa. Kowa zai shiga aljanna sai wanda yaki, ga tambayar nan ga amsar a cikin sauki, duk wanda ya faɗi kaga ya zarce da ƙiƙi, shi ne ya zama rabo sannan wawa. Duk laifin da ya ja halakar wata al'umma, an wanda ya fi shi yau a wannan al'umma, su rabbu yake duba ya yi mana alfarma, ya alibaiti mafakar masu fakewa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alibaiti ne rabauta ran tsayuwa. Annabi shi ne silar rabautar dalitta, ba dan sabatin na duniyar an tashe ta, kai wallahi ba dan da ba a cikinta, da tuntun zilzalali ya shafe kowa. Koma can gun sarki shi, alubaita su ne suka zama wakilan shi, su ne sun ka zamo a gare mu fatamkar shi, komai Allah zai mana suke dubawa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alibaita ne rabauta ran tsayuwa. Masu batu sun ce yaba kyauta da nukwici, ba wani dan arziki da ke manta karamci, to ya ba wanda aka samar wa da ‘yanci, ba wakin ne da babu ranar ‘yantarwa. Ni makwanya mun komai ya al'awa'i, wannan ne ya sa ni fa ku zan wala'i, bege a gare ku bambari da kabala'i, dan ni wallahi na fi son ku akan kowa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alibaiti ne rabauta ran tsayuwa. Tilas mai san su zai tarabta al'amarinsa, domin su ma kan aka yi musu kafinsa, in rabbi ya bashi juriya kuwa barkansa, sai an sa su ga auta ke ba da alawa. Da shaidar ki gare mu, duk inda muka yi da sanki ake shaidar mu, da an ji wani yayi miki baiti sai a tuno mu, ko a ina aka taba ki kuma mu aka yi wa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alibaiti ne rabauta ran tsayuwa. Alibaiti dan isar ku a gwamnan rabbani, ku bar mu a gurin ku duka tuyin zamani, kar ku bari ta sakan mu gurudin shaidani, wanda ke ta samu bar ku albaiti nubuwa. Angon malan na mai sharifi ne danki, bebege a gurin angonki da ‘ya'yanki, ya zara ki kara ban sabati da siluki, sannan a fagen yabo ki kara mun baiwa. Jirgin wanda duk ya haushi rai tsira, san alibaiti ne rabauta ran tsayuwa. Dairatul shurafa iki karfafa lamarinta, ki kawar mana dukkan masu san su ga karshenta, ya zara ki karfafa duk jagororinta, har da safinati na jati jirgin kubutarwa. Jirgin
nu wanda duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabautaren tsayuwa jirgin nu wanda duk ya haushi zai tsira san alil baiti ne rabautaren tsayuwa san alil baiti ne rabautaren tsayuwa san alil baiti ne rabautaren tsayuwa san alil baiti ne rabautaren tsayuwa